zan yaban zakiya. Sana wage wadda kake kauna na zamzamiya. Yar gidan ma'aiki mai daraja Sayyada Batula Zahra. Sayyada Batula na gaida yar shugabana Zahra. Gairuwar salati ba adadi ga mazu sarki. Sayyada lojudu mafi daraja yayan Ali Sadauki. Rahatar arwata bin nema yayan Ali Sadauki. Sannu hadimin Allah Ahmad na mai jiki da tsarki. Kai nake wa baitocin kauna mai Aliyu Haidar mai Zahara. A cikin salatin dole na sanya 'ya'yan gidansa kamar Ali, Fatima, Allah, Hassan da Hussein nasa. Na bige ku 'ya'yan manzo na san ku na yi nisa. Bani so wace yau na gajiya bare na kai makosa. Yarda nake bida alal baiti amin adam Batula Zahra. Sayyada Batula na gaida yarin shugabana Zahra. Na yi durkuzo a gare ku waliyai ku shafa kaina. Ta da je gidan manzan Allah yau yabo ganana. Saniya abal abbas teja na abin yabona. Sayyadi kwamen ayatullahi uban gidana. Malamai jagwal zo malam turi jinan Batula da Haidara. Tidi zaki abban ahban da kaji dan Batula. Zaki ka yarda ka dafa mai sanya ban jamila. Tunda ku kuke da isa a tsakar gidan wasila. Dan kwa tausayi a jininku yake dole goda Allah. Tunda rabbana ya damu da ku ɗayan jamila Zahra. Sayyada Batula na gaida yarin shugabana Zahra. Sallama gare ki jinin manzo ɗaukar jikinsa. Sallama gare ki barbarin Allah da kansa. Na yi jinjina mai girma gunki ya nafisa. Na ji shugaba ne muke taken girma da kansa. Ta yake da ke ummu abiha magiyan kishi zai sha sakara. Dakar gidanki da filin aikin mala'iku karima. Dukkan mai isa bayan ki take nana ya azima. Mai cikar kamala mai daraja sannu ya salima. Ke kike ta girma har ya samu girma. Dole da rawa ta in juya a fagen karima munawwara. Sayyada Batula na gaida yarin shugabana Zahra. Dukkan mai isa bayan ki take babu mai musamin. Faɗe ba tube da hatun minni in ji al'aminu. Shugaba shi ya faɗa miki wannan batun ku kai min. Sayyada ta girma halitta waga ya isar min. Wacce rabana ake lallashi matar Imam Ala Haidara. Sayyada Batula na gaida yarin shugabana Zahra. Wasu na zuwa ɗebe kewa gare ki yar aminu. Wasu na zuwa don si shara ita ma da hannu. Wasu na zuwa don si tausa ita ma da hannu. Wasu na zuwa gyaran ɗaki don su gyara ɗakin munawwara. Sayyada Batula na gaida yarin shugabana Zahra. Wasu na zuwa wasu na tashi aiki su
ba su gajiyawa duk tsananin zafi da sanyi. Inda dai na ji ina kaunar ki murna nake yi, gashi yau ina waƙar Zahra'u shauki nake yi. Sayyada ki yarda ki lamunce yaban ki nai da sauki a Zahra. Ita ce ta zan fansar mai santa Sayyada Latifa, kai da kaji wannan aikin sai dai su sharifa. Kowa ta kai sai yake ranar rabon da su nasifa, ga anan ana ta kai gauro duk an canza siffa. Banda wanda ke son masu ma na zamzami ya munawwara. Sayyada Batula na gaida shugabana Zahra. Ga waɗanda ke kula mai nema da ya zo a bashi, maza je ka kai komo dawo ba su daina bashi. Duka tambayar wani mai nema sai sun kure shi, gane na nima mi komin dan maje alharshi. Fitar kuce take sa ai girma a dinga hauhawa ya Zahra. Ajiyar da maskini kullum sai gidan Batula, yau ka zo jibu ka zo sai dai a gidan Wasila. Na yi bincike na kasa sanin kamar kiya Batula, babu ce take ta fita kullum don isar Jamila. Ina ma na ɗin makum dangi na gidan Batula a Zahra. Sayyada Batula na gaida shugabana Zahra. Wajen ibada wane ya kai ta kudakata ku ji ni, dan yawon ibada an ka kira ta abida ku gane. Dan yawon sujuda an ka kira ta sajida ku gane. Kai Batula ba a kwatanta ta a cikin bayani, ko yawan rubutu ya yi kaɗan ya rubuta wace ce Zahra. Sayyada Batula don huta gare ni babu ilmu, ko yawon fasaha ko hikima da zan yaba wa ummu. Kayi godiya gun malumman da ke tallafe mu, Malam Haruna na Jammaje ya taimake mu. Haka ga Malam Awwal Nasir sun so a Zahra. Sayyada Batula na gaida shugabana Zahra. Sai wanda ya yi wannan waƙar yaren gida ne na Annabi Ismaila, ni ɗalibi ne a cikin garin fuskar Wambai, nan ɗin gida ne. Na yi godiya gun sarki na da limalihi ne, na yaban ma'aiki Ala Hassan da Hussein har ma Zahra. Na yaban ma'aiki Ala Hassan da Hussein har ma Zahra.